Shin kuna tunanin WhatsApp ɗinku yana da tsaro saboda kun saka password a wayarku? Ƙara wani tunanin, masu kutse na iya ƙwace account ɗinku, sai dai idan kun saka wannan matakin tsaron. Two factor authentication wato 2FA wani ƙarin kulle ne da ake sawa WhatsApp. Ko da wani ya sace sim ɗinka ko ya gano password ɗinka, ba zai iya shiga ba sai da PIN ɗinka. Ga yadda kai ma za ka haɗa 2FA a WhatsApp ɗinka. Ka buɗe WhatsApp, ka danna settings, ka je account, ka zaɓi two-step verification, ka danna enable. Za ka ƙirƙiri PIN mai haruffa guda 6. Shi wannan PIN ɗin naku na two-step authentication kalmar sirri ce da bai kamata ka ba kowa ba. Ko da ko kiranka aka yi aka ce ma za a yi wani meeting a WhatsApp ko ko za a gyara ma account ɗinka. Da zaran ka ba su wannan PIN ɗin, kamar ka ba su kyautar WhatsApp ɗinka kenan. A koda yaushe PIN ɗinku na WhatsApp sirri ne. A karo na biyu za ka ƙara sa PIN ɗinka don ka tabbatar da shi. Ka saka email domin idan ka manta PIN za a iya dawowa da shi. Shi kenan WhatsApp ɗinku ya samu ƙarin tsaro. Kada ku jira sai masu kutse sun fara ƙoƙarin shiga. Ku kulle shi yau. Fasaha a sauwaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.